Uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje yan uwa, wannan saƙo da nake so in ilka'inta musamman zuwa ga mutanenmu wanda suka je aikin hajji da wanda suke can da wanda suke shirin zuwa nan gaba. Akwai wata babban musifa da bala'i da shaidan yanzu yake kimsa ma mutanenmu a zuciyarsu ta fuskan wasa da hurumomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan an je aikin hajji. Wannan abu yana da kyau malamai su haɗa baki da sauransu a ci gaba da faɗakar da alhazai masu zuwa aikin hajji don mutane ƙararra mutanenmu suna nuna wautansu wajen wato ainihin aikin hajji. So da dama abubuwa sun faru a wannan shekaru na rashin ladabi da rashin girmama hurumin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yanzu ga wata babban musifa ta abin da ya shafi wajen jifan shaidan. Mutane da dama sun maida wajen barkwanci, wajen abin wasa ta fuskan wato jirkita abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin tsara wajen bauta masa. Mutane sai suka maida shi abin barkwanci da wasa, in ma suna sane in ma kuma da jahilci. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana faɗi cikin Alkur'ani mai girma cikin suratul hajji a gurare guda biyu, yana cewa zalika wa man yu'azzim hurmatillah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama hurumin Allah subhanahu wa ta'ala to yana daga cikin wa'inda suke da takawa a cikin zuciyarsu. Ma'ana mutumin da yake zama wajen girmama hurumin Allah to shine ba mai iya girmama hurumin Allah sai mai takawa a zuciyarsa. Idan mutum ya dallaka ɗayan shafin cikin suratul hajji za mu ji Allah ya sake cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wancan zalika wa man yu'azzim hurmatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Kaga wancan ya ce shine mafi alheri a wajen ubangijinsa in ya girmama hurumin Allah, wannan kuma wanda ya girma sha'air ta Allah, domin waɗannan abubuwa na bauta su jifan shedan da sauransu duk suna cikin sha'air ta Allah subhanahu wa ta'ala. So da dama mutane sun jahilci abin da ya shafi jifan shedan, tsammanin su shedan ne a ɗaura a wajen ake zuwa ake jifansa. Akwai buƙatun mutane su wato ainihin faɗaku dangane da wannan sha'air ɗin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In ma da gangan kake to lalle ka sani wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala ba abin wasa bane. Lokaci na ƙara ja, mutane suna sake ƙara lalacewa, mutane suna ƙara ɗaukan lamarin Ubangiji da wasa. Idan mutane suna yin abin nan da gangan ne to ku sani lalle wannan yana iya kai ku zuwa ga kafirci, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah yake cewa yanzu da ayoyin Allah ne da kuma manzon Allah da Allah kuke izgilanci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kakku yi, babu uzuri yau akan ku, lalle kun riga kun yi ridda kun ba addinin ku. Wannan kadai idan kana yin shi da gangan ne dan saboda izgilanci to ka sani cewa wannan ya fitar da kai daga cikin addinin. Kuma irin wannan babin malamai ma da dama ba su cika yin uzuri kan jahilci ba wajen wasa da hurumin Ubangiji, dan ka san cewa Ubangijinka ba abun wasa bane ko ba a gaya maka ba. Idan muka koma za mu ga cewa mutanenmu suna ci gaba da lalacewarsu har tana so ta kai ga fin yadda Banu Isra'ila suka lalace. Wannan kwatankwacin abin da Banu Isra'ila ne suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu da bala'i, ya saukar musu da wato ainihin fari da abubuwa na tashin hankali a wancan lokaci. A yayin da Allah ya kawo aya a cikin suratul Baqara aya ta 58, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa Banu Isra'ila yake cewa iz qulna dkhulu hazihil qaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Allah ce wa dkhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Allah ce wa sanazidul muhsinina. Sai Allah ce fabaddal allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukuna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yayin da muka gaya musu su shiga wannan alƙarya suna masu sujuda, daga ƙarshe suka canza kalman, muka ce idan suka shiga, Allah ya ce in suka yi haka za mu gafarta musu zunubansu. Allah ya ce daga ƙarshe azzalimai sai suka canza abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu umarni zuwa ga abinda ba shi Allah yake so ba,
kamar yadda kuke ganin mutane suna zuwa suna jifan shedan sabanin abin da Allah yake so su yi suke zuwa wato ainihin abin da Allah yake so su yi sabanin shi suke zuwa su yi saboda haka ina kira ga mutanenmu lalle su sani idan wato ainihin kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure dan wallahi hurumin ubangiji subhanahu wata'ala ba abun wasa bane ka je neman yardan Allah kuma ka je ka dawo da fushinsa wannan ba karamin hasara bane menene ya kamata ma zuwa aikin hajjin nan kamata ya fa lokuta fa a raka gwajin kwakwalwa akwai mutanen da wallahi kwakwalwarsu bata kai su rika zuwa gaban hurumin ɗakin Allah suna zuwa suna irin wa'innan abubuwan na rashin tarbiyya da rashin girmama Allah subhanahu wa ta'ala an maida abin ya zama abin wasa abin comedy ana yadawa a TikTok ana yadawa a Instagram ana yadawa a Facebook da YouTube da sauransu kuma ya zama abin wasa kuma mutane ba wanda zai yi tunanin ya kamata a gaya wa mutanen nan su mai da hankali lalle hukumomin Saudiya ya kamata su kula askarawa da sauransu da suke wajen nan duk wanda aka san cewa zai zo ya mai hurumin Allah karan tsaye to lalle yana da kyau a dau mataki kuma mutanen mu suna korafin cewa ba a girmama su ba a can ai ku ne kuke zuwa ku yada mu wallahi irin rashin mutuncin da kuke zuwa kuke nunawa abin ba akan ku kaɗai yake tsaya ba yana shafan duk wani mutum da yake ɗan Najeriya kuna zuwa can kuna zuba mana da mutunci ba haka ina kira zuwa ga malaman mu lalle a ja kunne da masu karantar da aikin haji da ake yi a gurare da dama lalle a rika jan kunne dangane da wannan abubuwa na rashin mutunci da ake yi lalle a kiyaye Allah ta'ala ya tsare mu ya tsare imanin mu wannan shine sakon Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma sa a faɗa ku a kiyaye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh